A ƙarshe dai Mama Daso ta tona asirin manya-manya daga cikin delegate ɗin da suka kwamushe mata dukkanin yarori sunan cewa za su zaɓe ta tun a primary election ta samu tikitin tsayawa takarar sanata. Salamu alaikum, yau rana ta uku final delegates da na baiwa kuɗina na gaji da baku notice na 24 hours a fito min da kuɗina. Wallahi tallahi gobe kotu ce, kun ji na muku rantsuwa, na yi rantsuwa gobe kotu ce wannan. Kala gaba sharaf! Ina ta kai na kuɗi na gurin delegate sun kwace muka zo kana da hamuna da bara. Ba sai ina da su ba zan fara kuɗin bara ba. Ha? Ya sa mun wani ciwon kan. Yawwa gobe kotu suna giri-giri. Babban delegate ɗin da na baiwa kuɗi na Yakubu Muhammad. Kai ka ja min delegates. Ka nemo su. In ba haka ba Yakubu Muhammad gobe za ka ji sunanka a kotu san ma zai zo ya same ka. Ina mai tabbatar maka duk wani abu da muke babu shi yanzu. A bani kuɗi na da bayar. Ban ci ni ba ta ci ni ba. Kun karbe mun kudi ba ku zabe ni a primaries ba zai yiwu ba da wayo na nima ga sunan ku ga sa hannu zan nuna alƙali ina mai tabbatar muku ya ku danna subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun dora sababbin biyo bayan notice da ta dinga basu na 24 hours na tsawon kwana uku a ƙarshe dai ta ga wannan ba zai kai mata ba ta inda ba tare da shayin komai da jin tsoro ba ta fito da zunguriyar takarda wadda take dauke da sunan waɗannan delegate da suka kwamushe mata kuɗi suka ci amanar ta basu zaɓe ta a primary election ba. Wannan lamari dai mai rikita tabbas ya ɗaure kowa kai duba da yanayin sunayen da ta fara ambata yana ɗaya daga cikin manya-manya waɗanda suka kasance abokan sana'arta. Mama Daso ta yi wannan tonon silili ne cikin wata bidiyo da ta sake fitarwa ta inda take fara bayyana sunayen ɗaya bayan ɗaya na sunayen waɗanda suka kwamushe mata dubbannin nerori. Haka zalika kuma ba su zaɓe ta ba suka kewaye can gefe suka je suka zaɓi wani bayan alƙawarin da suka yi mata ta inda ta bayyana cewa idan ma kuɗin da ta basu ne suke ganin cewa yayi karanci me yasa to ba za su tuntuɓe ta ba domin ta ƙara musu har da za su yi mata wannan katobara da aika-aika. Ta bayyana hakan ne cikin wani zazzafin bidiyo da ta sake fitarwa cikin fusata ta inda take cewa tabbas ba za ta ci nanin ba nanin ba za ta ci ta ba saboda haka kuɗin ta ba za ta taɓa yin asararsu ba. Saboda haka ta bayyana cewa duba da irin kwanaki da ta dinga ba su net notice ta ji shiru bulun bakwai shiru kamar malam ya ci shirwa shiru makato kamar an aiki bawa garinsa saboda haka abin da yake bukata shine tunda har sun ki jin kiran da ta yi musu na kiraye to tabbas za su haɗa a kotu gaban kuliya domin su fito mata da haƙƙinta. Bayan haka ta yi kakkausan jawabi kan cewa kar fa su ga cewa ana tare domin wannan babu sani babu sabo duba da yadda su ma suka nuna mata babu sani babu sabo suka yi mata alƙawari suka karya duba da irin makudan kuɗi da ta narka musu a matsayin cewa za su mara mata baya za su zaɓe ta har ta ci primary election wanda hakan zai ba ta damar fitowa takarar sanata. Wannan lamari mai rikita ya ba kowa mamaki ta inda jama'a suke faɗin albarkacin bakinsu. Kowa yana faɗin ra'ayinsa game da wannan turka-turka da take faruwa tsakanin delegate da Mama Daso. Sai dai a wata mahangar dama jama'a suna gani a wannan lokaci da muke ciki dama duk wanda ya fi ka ba da kuɗi to tabbas shi ne zai fi ka samun mutane duba da yanayin yadda jama'a suka koma cewa komai don kuɗi suke yi ba don Allah ba. Kuma musamman ma yanzu duk harkoki na wani komai da komai kuɗi ke siyan jama'a. Sai dai duk da wannan abu da yake faruwa ita gaskiya ɗaya ce kuma sannan amana ɗaya ce wanda ya ci ta dole za ta ci shi. Biyo bayan wannan turka-turka da yake faruwa da Mama Daso da delegate waɗanda suka kwamushe mata dubbannin nerori suka saka su a account sannan kuma daga baya suka zo suka ci muzu tare da nunawa tabbas kamar ma ba su taɓa ganin ta ba ta inda zaɓe ya zo na primary election da take sa ran ita ce za ta lashe sai dai kawai daga saɓanin haka duba da yadda suka je suka kewaye suka zagaye suka ci amanar ta suka zaɓi wani saɓanin ita. Da alamu dai wannan turka-turka za ta hura gagarumar wuta wanda kashe ta sai an samu ruwa mai ƙarfi domin yadda ta tsaya tsayin daka cewa babu gudu babu ja da baya bata tunanin ba za ta ci ta ba saboda haka ba za ta ɗauki asara ba tabbas kuɗinta sai sun dawo sai an bata kuɗinta. Idan muka koma gefe shin menene gaskiya fitowar takarar sanata Dason wanda kuka fi sani da Saratu fitacciyar jaruma a masana'antar da fina-finan Hausan ta Kannywood. Jama'a da dama suna yin tambayoyi da dama kan cewa shin gaskiya ne ta fito takarar sanata ɗin ko kuma a'a kawai dai suna yi ne domin su nishaɗantar da al'umma. Ku biyo mu da sannu za mu kawo muku cikakken rahoton. Kada ku manta idan wannan ne karan ku na farko ku danna mana subscribe a wannan tashar tamu mai suna Arewa Show 24 TV. Ta ba alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.